Gano wallahi na zo cewa ne kawai na ga kin burge ni. I'm not sitting bana dan rayuwa a local area like this. I'm coming from I think ni da Damaturu ne. Gane ko? Ce kai dan garin gwamna. Yeah, I'm from the Damaturu. In kika je Damaturu ina ga within the area mu an sani saboda I'm living in commissioner quarters. Ni dan commissioner ne. Lafiya kuwa. Ba normal ba komai. Yadda fudu. Ya ne? Kai ga jagata daga Damaturin. Mene da Allah? Kai waye kira ka mene? Wanda ka zo za ka mata ariya ko? Waye ke ce ka? To sai ma tukun gadin ka daga Damaturin. Wata ku ga maro ɗan Damaturin na ariya. Dudu kaga matsalan ka dan dudu. Waye ga yace ka ne ni? Ya ce muke zai ka ji sha an ara. Waye ga maka? Waye ga ma na kira ka ne? Wata ya ce muke yi ɗan Damaturin ne. Wale ɗan Damaturu ariya na ga muke. Wato za ka ce za ka dauke daga kata wurin sha an ara. Ku ga ma samarin Damaturin na ro ariya. Waye ga yace ka ne ni? Ya ce muke zai ka ji sha an ara. Waye ga maka? Waye ga ma na kira ka ne? Ba ariya ara jaka arfi ma kun ji kuma alai kun ce ba za a abu na matsan dan auren ci. To kai kuna nuna ku yan birni. Wate wai ka je Damaturu ka dawo. Dan dudu kai kaga matsalar ka ko dan dudu? Yanzu dai magana ya are dan ta are na bar ma dumamin za ka je ka je.